karuwa nake son zama. Ta je ta samu mamanta ta gaya mata haka. Mamanta ta ce ban gane ba, karuwa kike son zama? Ta ce kwarai kuwa. Yanda Allah ya mini kyau, kaf garin nan babu mai kyau na. Ga karuwai nan suna fita harkar karuwanci suna samun kuɗaɗe, amma ni ina da kyau in zauna haka? Sai mamanta ta ce to shikenan ra'ayinki ne. Ba zan hana kiki zama karuwa ba, amma zan miki jarabawa. Idan har kika ci wannan jarabawar, to na yadda ki je ki zama karuwa. Abu na farko, ki je bakin gari yau idan sarki zai shiga gida, ki tsaya ki fara farfadiya, duk abin da ya faru da ke ki zo ki bar labari. Nan ta wanka da yamma ta tafi bakin masarautar garinsu, ta je ta tsaya a bakin masarauta. Sarki ya zo wucewa, sai ta yanke jiki ta fara farfadiya. Nan sarki ya tsaye da doki, ya sako da kansa, ya zo ya tashe ta, ya rike ta, ya yi mata addu'a, ya mata tofi har ta dawo hayyacinta. Sarki da kansa. Nan ta zo ta samu mamanta ta bata labari, mama na je na yi wannan abin da kika faɗa. Sarki ne da kansa ya sako, ya zo ya tarbe ni, ya bani kula ta musamman. Ta ce ɗaya kenan, gobe ma ki koma ki maimaita abin da kika yi yau. Washe gari ta ƙara wanka, ta ƙara komawa bakin masarauta, yamma ta yi sarki ya zo zai shiga gida. Nan ta ƙara yanke jiki, ta ƙara fara farfaɗiyar ƙarya. Nan sarki ya kalle ta, ya kau da kai. Sai wazirin sarki ya sako, ya zo ya tarbe ta, ya ɗaga ta, ya mata addu'a. Nan ma ta da hayyacinta. Nan ta zo ta ba mamanta labari, mama jiya sarki ne da kansa, amma yau da ya kalle ni kau da kai yayi. Sai wazirinsa ne ya sako, ya tarbe ni har na da hayyacina. Sai ta ce to gobe ma ki koma ki ƙara maimaita abin da kika yi. Washe gari ta ƙara komawa, sarki ya zo ya ganta ta yanke jiki ta faɗi, ya kalle ta ya kau da kai. Waziri ma ya kalle ta ya kau da kai. Sai jama'ar gari sai suka zo suka tashe ta, suka yayyafa mata ruwa, suka yi mata addu'a ta da hayyacinta. Nan ta zo ta ba mamanta labari cewa yau sarki ya kalle ni ya kau da kai, a waziri ma ya kalle ni ya kau da kai, amma jama'ar gari su suka taimaka mini. Sai ta ce to gobe ma ki koma ki ƙara maimaita abun nan da kika yi. Washe gari ta ƙara komawa, da ta koma ta yanke jiki ta faɗi. Sarki ya kalle ta ya kau da kai, waziri ya kalle ta ya kau da kai, jama'ar gari kowa ya ƙi kula ta, ya dinga tsallakewa, ya rabu da ita. Nan ta gaji, ta tashi, ta karkaɗa rigarta, ta dawo gida. Da ta ba mamanta labari, sai ta ce wannan ita ce rayuwar karuwa. A lokacin da kike karuwa ko kuma kike so kina kan ƙadaminki, a lokacin duniya da masu kuɗi da masu shahara za su yi rushes a kanki, za su duk abin da kike bukata za su yi miki. Da ka sun gama cin alfaninki za su watsar da ke. Nan jama'ar gari za su fara bibiyar ki, nan ma da ka sun gama cin more ki za su watsar da ke. Ƙarshe rayuwar karuwa za ki zama mai taimakon ki ma za ki rasa. Wannan ita ce rayuwar karuwa. Idan kin ga za ki karuwanci, na barki, idan kuma ba za ki ba, shikenan. Nan ta ce ba zan taɓa yin karuwanci ba. Me ka fahimta da wannan labarin? Ka rubuta mana a comment section. Na gode.